A'a zanai shago sayan kaya, na kawo su gida na jira masu siya, domin ita ce sana'ar da zai juya. Ya fi na je na yi bara akan hanya, da ita ne ke dogaro ba na gajiya. Shi yasa na gamsu da kai har zuciya, kar da ka damu kai dai ka ƙara niya. Kar ki sakan kanki bakar wuya, iyayenki iyayenki. A kyale ni ai ba za na haɗa ka da wani ba. Kana raina baby sai da kai zan iya rayuwa. Yar gab na gidan ka za na tare bar damuwa. Iyaye a gare ki karkire na zuma soyayya, kina suna na sani ina son ki ni ma ki fahimci da kaddarar Allah rayuwa. Na fahimci kina da burin mu rayuwa, ma samun ki nake ganin da wuya, domin in kika faɗaɗa tunaninki akan haka ni da ke sai ki sa kula hajiya. Kin dara dukkan wani da bayi da shi, mere iri na gare ni koi ta waya. Kiyo haƙuri na gaba tuni ya yi gaba, yar uwa ni da ke ba ɗaya muke ba fannin rayuwa. Ina son ka, kar da ka damu ni kana raina, cikin zuciyata daren muka zauna. Ba na son ka danna yau suna, mance da zancen kuɗi da raiguna, gida suna da motoci na, komai da karabba shi ya tsara shi ka bar damuwa. Yar gamda na ji dukkanin bayananki, na ga musu gare ni ba naki, tunani na akan iyaye naki, yardan su garan ne da mamaki.